Assalamu alaikum warahmatullah. Yan da fatan kuna la alheri ya kai muku. Shugaban ƙasar Amurka ya yaba wa shugaban ƙasar Najeriya Tinubu na ƙoƙari da yake don yaƙi da ta'addanci. Sannan kuma shi ma daga wajen shi Tinubu ya ce wurin gyaran tsaro ya ba da umarnin a doki soji 28,000 don a ƙarfafa tsaro a Najeriya. Firayim Minista Ali Lamin Zan ya aje takardun neman sabon fasfo na IAS. Sannan kuma gubernar na Zandar da ya zagaye a region Kinshi don tattaunawa da 'yan ƙasa da tunatar musu da tsaro Mali da Morocco, ƙara ƙarfin alaƙa na diplomasiya da bunƙasa arziki. Labari da ya farko daga gida daga ofishin Firayim Minista bayan Baba Chani da aka je a yi mishi fasfo sabo na IAS na zamani na Niger, sai muka gani shi ma Firayim Minista an tafi mishi ofishin shi an ɗauki duka bayanan shi da hoton shi don a hiddo mishi da fasfor sabo na IAS, kuma aka nuna mishi fasfor guda 5 daban-daban da muke da fasfor guda 5, fasfor na diplomat, fasfor na service, fasfor na mu 'yan ƙasa bayan Allah, fasfor na haji da kuma fasfor na refugee. Su ne fasforkin kala-kala guda 5 duka wanda Niger za ta fara aiki da su na zamani. Muke fatan nan ba da jimawa ba mu gani cewa an fara yin fasfor ga 'yan ƙasa gaba ɗayan su, tun da har yanzu carte d'identité ma akwai wasu 'yan cikin ƙasan wanda har yanzu suna cewa ba a fara yi musu ba. To muke fatan insha Allah na'urori a ce sun isa da an ɗauki duka matakai don a fara hiddo ma 'yan ƙasanmu na Niger fasfor na zamani na IAS da carte d'identité ta zamani ta IAS, don mu rabu da ƙaton littafin na carte d'identité, kuma mu rabu da tsohon fasforkinmu na ECOWAS, tun da yanzu da kan ƙungiyar IAS ta kafu. Kuma mu da muke nesa muke fatan a diba hanyoyi na cewa in dai wanda yake diaspora ya cika shuruɗan yin fasfo a rika sauƙaƙa mana, tun da gaskiya wata 3, wata 5, wata 6 abu ne mai wahala a ce mutum yana ƙasar waje ya aika dosiyan shi a yi mishi fasfo, amma yana wannan ɗaukar lokacin da fatan DST da Minister ta Interior za su samu solution ga wannan matsala. Idan mun dawo maganan Trump da Tinubu, a cikin wani bayani da ofishin shugabancin ƙasar Nigeria suka hiddo, suka ce shugaban ƙasar Amurka ya aika ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu Ahmed risalan jinjina na cewa a ciki har wani bayani suka ce shi Trump ya ce kamar abun alfahari ne gare shi da ya yi aiki tare da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu wurin yaƙi da ta'addanci, kuma wurin ƙara bunƙasa Najeriya. Ya ce musamman ma wurin kare kiristocin da ake kashewa a Najeriya. Duka mun san cewa wasan siyasa ne 'yan ta'adda a Najeriya, kowa da kowa kashewa suke, kowa da kowa wahala yake, ba su bambantawa. Sai cikin bayanin ya jinjina mushi, ya ce kuma za su ci gaba da aiki tare da Najeriya don tabbatar da tsaro insha Allah, kuma don kare wanda ake kashewa a cikin Najeriya. Abun mamaki a nan ba wai risalan shugaban ƙasar Amurka ga shugaban ƙasar Najeriya ba ne, a'a wannan abu ne a diplomance duka ana yi. Abun mamakin da suka ɗauki abun daga ofishin shugaban ƙasa na Najeriya, ƙasa kamar Najeriya, giant of Africa, a ce wai suna jira ko kuma wani abu na yaɗawa ne, kamar abun alfahari ne a ce wai shugaban ƙasar Amurka ne ya yaba shugaban ƙasar Najeriya, kamar wani babanmu ne ya yaba wani ɗan ƙaramin auta a cikin gidanmu. Tunani ne wanda ya kamata gaskiya mu 'yan Afirka mu hita daga shi. Ƙasashenmu na Afirka mu manya ne, ƙasashenmu na Afirka muna iya tsayawa mu da kanmu ba sai mun jira ba wai wani ya yaba mu. Ta yaya ne a ce shugaban ƙasa kamar Najeriya wai aikin da yake har yana jiran sai an yaba mushi daga ƙasashen waje, daga ƙasar Amurka? Tunani ne na bauta, tunani ne na ƙasƙanci. Ku yi mana haƙuri da wannan kalmar, tunani ne na ƙasƙanci ga mu 'yan Afirka yawanci da muke da muna jiran sai bature ya yaba mana aikin da muke, kamar kullum kenan muna ga su ne a bisa mu ne a ƙasa. Abu ne wanda gaskiya da ya kam ko shugabanninmu ko mu 'yan ƙasan ya kamata mu canza. Mu ma kamata ya murka alfahari da kanmu da aikin da muke, ba tare da mun jira ba wai sai wani bature ya yaba mana. A kuma ƙarin cikin bayanai da ya fito daga ofishin shugaban ƙasar Najeriya na cewa Tinubu ya ba da umarni a ƙarfafa tsaro da ma a ƙara division kashi-kashi na sojawan ƙasar Najeriya, a maida su division 12, sannan kuma a ɗauki sojawa 28,000 a cikin duka faɗin Najeriya, ya ce don a ƙarfafa tsaro. Da fatan wannan abun zai tabbata, da fatan kuma abun nan zai ƙarfafa tsaro a cikin Najeriya gaba ɗayanta. Kuma muna fatan insha Allah ci gaba ga Najeriya da ƙasashenmu gaba ɗaya da zaman lafiya. Idan mun dawo gida a Zandar, gwamnan jihar Zandar
ya tahi tour cikin jihar shi gaba ɗaya, musamman ma a wajejen Taskar, Gure da Magaram ta Kaya, Balbaje da Tanut, don ya zamna da 'yan ƙasa don ya kai musu da farko gaisuwa ta shugaban ƙasa da hukuma ta Nijar, sannan kuma ya yi musu wayar da kai da faɗakarwa na tsaro, na zama da 'yan uwantaka cikin zaman lafiya, babu wani ƙabilanci, babu wani bambanci ko kuma tashin hankali, sannan kuma da kula da lafiya, musamman ma yanzu mun shiga cikin damina, da ƙarin ilimi, musamman ma mun sani a Nijar yawancin mutane a ƙauye ko babu makarantun ko kuma makarantun sun yi musu nisa da muke fatan hukuma ta diba wani al'amarin ta gyara, amma kuma akwai cewa yawanci mutanen karkara wani bin ba su damu da aika yaran su karatu ba, to cikin faɗakarwa da ya yi musu jinjina ce, kuma da ƙoƙari da gwamnan jiha yake yi da gwamnonin jiha duka namu na Nijar suna matuƙar ƙoƙarin su, sai mu ce a kama a ci gaba da yi insha Allah. A ƙarshe daga ƙasar Mali da Morocco suna yin wani zama na kwana uku tsakanin ma'ilmanta da ministrori na ƙasar Mali, sun fara shi tun ranar 21 ga wannan watan kuma za su ƙare shi yau ranar 24 da taro na ministrori da za su yi, musamman ma diplomasiya da bunƙasa arziki. Sun yi taron nan ne don ƙarfafa alaƙa, kamar yadda bayanin ya ce, diplomasiya da bunƙasa arziki da jayo 'yan kasuwa su bunƙasa tsakanin Malikin da ƙasar Morocco. Abu ne mai kyau da muka gani, wanda ita kanta Malikin mun gani yanzu ta fara gyara alaƙanta da ƙasar Algeria. A cikin ƙasashenmu na uku nan muna iya cewa Mali kamar ita ce ƙasar da ta fi faɗa da sauran ƙasashe, ba don wani abu ba, da an takura musu ne, musamman ma wurin tsaro. To alhamdulillah mun gani yanzu sun fara gyara alaƙansu da ƙasashen makwabta. Muke fatan mu gani duka ƙasashenmu na IS mun gyara alaƙanmu da ƙasashen makwabtanmu, tun da zaman lafiya da makwabci kullum shine alheri, dan zaman lafiyan ya ƙara tabbata, kuma idan zaman lafiya da tsaro suka tabbata, bunƙasa arziki dole ne zai biyo baya insha Allah. Ƙarshen labarinmu kenan yau insha Allah, sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Barka da yau, barka da Juma'a, rana mai albarka. Allah ya amsa ibadunmu da salolinmu insha Allah. Allah ya samu dace.